gare da men nan garkuwan kurma da shida bahagon Ali kanin Bello gare da men nan garkuwan kurma bahagon Ali kanin Bello gare da men nan gare da men nan garkuwan kurma gare da men nan garkuwan kurma ya taba shi wallahi wannan dambe garkuwan kurma ya kafa shi wannan dambe gare da men nan garkuwan kurma lawali Ali kanin Bello gare da men nan garkuwan kurma gare da men nan lawali Ali kanin Bello garkuwan kurma gare da men nan lawali bahago Ali kanin Bello garkuwan kurma gare da men nan garkuwan kurma lawali bahago Ali kanin Bello garkuwan kurma lawali bahago Ali kanin Bello gare da men nan garkuwan kurma lawali bahago Ali kanin Bello gare da men nan garkuwan kurma lawali bahago Ali kanin Bello gare da men nan garkuwan kurma lawali bahago Ali kanin Bello garkuwan kurma lawali Ali kanin Bello Nambola Ken Chale Rashida Duna FPL farko kenan dan bolakin tale shi ke da dauri bulu bangaren jamus shi kuma duna fs shi ke da dauri mai ruwan miyan goro bangaren gurmada ga dai dan ben
turi. Akwai turi ba. Tambala. Gare da mai turmi na biyu kenan. dogon Yahaya da shi da Bahagon Musa Angela. Dogon Yahaya, Bahagon Musa. Tare da Gana.
ya buge ba hagu